tsoho ne kai shekarun ka sinja a yanzu nan baba ta taife ni kaga cibiyar can nayar je kare ke eh wannan betir a kunin zaki ne wa alaikum salam an kare ke ya ga baba ya gida lafiya lau ana hutuwa wai da Allah tambaya ce da ni to Allah ya sa na sani wai da ma jirgin sama yana da gudu kuwa a amalanken shanu ma fi shi gudu ya wannan amalanken shanu yan kare ke mutanen gari sun ce shekarun ka saya da yawa ni din kwarai da gaske ni na dauko da kun duniya a kashin fada Karake eh a dai sau ne wannan a gwangwani ne eh gwangwani ne a garin ne dai baba da Allah an tambaye ka mana to ina jin ka wai da Allah America kasa ce a karamar hukuma ce a jihar Fandeguwa Wannan waya ce a hannun ka? A'a, TV ce. TV a hannu? Wa alaikum. Wa alaikum salam. Yan kare ki, Allah tambaya nake. To, idan jirgin sama ya ebe mutane, sama yake tashi? A'a, nitsi a ƙasa yake. Idan ya je ƙasan da zai je, sai bul zai fito. Eh? Wa alaikum. Alaikum salam. Yan kare ki, ni ba karga ne. Ya ga kana da sayawa ce kuwa? Eh, to nawa zaka siya? Ta siya 250. 250? Ka bari kawai ka je gida za ta biyo ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan kare ki, Allah na tambaya. To Allah ya sa na sani. Dan Allah dajin san bisa yaya nisa daga nan? A'a, kana shan kwana wannan layin yanzu za ka gani. Kana shan kwana layin za ka tafi. Dajin san bisa? Assalamu